ran da na ganki to lokacin na kama da sanki da in na kalle ki sai zuciya ta hauyin shauki doki dube ni to ni da ke mu zama kwadoki kina da alkhairi kullin ki dai nake yi wa maki ki bani in baki so shine wanda zan yi wa daki kina da tarbiya indo kina da duk alkunya ko da ina nisa in kin kira ni dole na juya in zo wuri naki in buɗe dukkanin wata hanya ina rashi naki to aiza ni zan mai jiya soyayyar kwan anfa ga zuciya tana ta biyayya mata dina bar su dan ki kaɗai ni kan saka kambus a ce ni in barki to zuciya ta zani jiyoras kaso ana san ka wannan nike kira fara tabbas a kanki in an ce min dan kule ni kan cewa tas kyawanki ya zarce in zauna wai ina ta bayani yalin idaninki tabbas yana saka ni sukuni ta soke haudoki kyautar ki dole sai zinari ni ba ni mamakin shago ya jura ƙarfin duka ni kuma giwa to kan ki zani ɗauko sarƙa ni farmaki naki in nayi dole sai ya ruga ni kuma ya ki gudu to ni da shi ɗayan maɗoka so ya zama fitina dan shi yake hana mana harka kamshi jiki naki in kin wuce ni zani fahimta suna ki zo bani in kin iya ni zan mota dukan kalamansu to dole gunki zani na furta kina da alkunya indo jikin ki gasha tsawuta suna ki yara tsan yaushi yake hana ni sururi abokane na kan dan ki kadai suke mun gori kuma yana da sila ni a isan ki ne yi wa tsari a ganni an ganki so ya kanan nade yayi dauri ina fahimce ki kabu rayuwar ki ba ta da muni ta so ki doso ni indo da ni da ke mu tsani waya da rantsi ne indo akan ki zani ba tsauni fahimta ce fuska ni kawai abar ni gani da ke